abu ɗaya za mu iya yi shine mu tsaya mu dinga addu'a Allah ya kawo mana mafita a wannan lokacin, amma ba wannan zage-zagen ba a social media. Mai zagi zai kara ma, ka zage mutum ya kara min, ba abin da zai rage mutum ka zage shi. Allah ne ya riga ya zabe shi, dole sai dai mu yi addu'a ita ce mafita kawai a wannan zamani. Amma ka zo social media kana zagi ka gama zagin ka ko ya ji kama mai ne ce ma, ba abin da za ka ƙara da zagi. Addu'a shine kawai mafita, shine option, shine solution. Haba talauci ba hauka bane ba hauka bane. Yanzu ga azumi ya zo, ba mu tsaya muna addu'a, mun tsaya muna ta wani zage-zage. Mu dinga addu'an Allah ya kawo mana sauki na rayuwa. Abinci yayi tsada, komai yayi tsada, fetur yayi tsada, komai na Najeriya kai ina. Tinubu ni ba zagi ne ba, kuma ba na son duk wanda yake zagin Tinubu. Hakan ni ba wai burge ne ke ba, dan ka zage shugaba ni a wuri na baka da wani amfani, saboda zagin shugaba bai yi bane kwata-kwata, ba ta da amfani, ba ta da tsari, ba ta da wani komai. Aba mu gyara mana talauci.